Barkanku da zuwa tashar Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Wace ake ba tsoron da ka? Ko? Ai kun ba ke tsoron nan. Wallahi ku shi ba tsoro. Kai ba kana tsoro. A nan in kina so ni ita ne. Ke. Mutane shayi wahala gani ta shayi jiya. Yadda kisa ke shayi. Wallahi ba jan kana da ka san mai maka. Kawai yana jin daɗi a gidan ka. Wallahi ba jan kana da